Assalamu alaikum. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina wa kowa fatan alkhairi. Dan Allah dan Annabi tani ina buƙatar addu'a a gare ku. Ina da buƙatar ku taya ni addu'a. Inda ka yau ba na tunanin wani farin ciki zai ƙara shiga cikin zuciyata. Zuciyata tana min zafi. Tankar zan mutu. Ba na ji a raina zan ƙara wani tsawon rai nan gaba. Ina cikin damuwa sosai. Me yasa yawancin mutane ba su san darajar ɗan adam ba ne? Me yasa wani damuwar kanshi kawai ya sani bai damu da damuwar da wani zai shiga ba? Da Allah zai buɗe zuciyata a ga abin da yake cikinta, da kowa ya yarda da ni. Ba na nufin kowa da shari. Duk wanda nake tare da shi a duniya, na tare da shi ne da zuciya ɗaya. Wallahi, duk wanda ya zalunci wani, Ubangiji ba zai barsa ba. Ba na burin in zalunci wani a rayuwata. Zuciyata mai kyau ce wa kowa. Wallahi duk wanda nake tare da shi, wallahi ina tare da shi ne tsakani ga Allah. Amma ni me yasa ake min haka? Ina cikin damuwa sosai. Damuwar da ba su na gaya muku ba. A duniyan nan na tabbata ba me son ka kamar iyayenka. Wallahi ina alfahari da iyayena. Amma wallahi yau ina cikin damuwa. Wanda na tabbata farin ciki ya gama shiga cikin rayuwata na har abada. Dan Allah, dan Annabi, na buƙatar addu'arku. Dan Allah duk wanda ne wani laifi, ya yafe min. Ni ma in ka min laifi na yafe ma. Duk wanda ya zalunce ni, na yafe mai. Amma ba zan iya yafe wannan zaluncin da aka min ba yanzu. Ya fi komai ciwo, ya fi komai muni a rayuwata. Tunda nake a rayuwata, ba a taɓa min abin da ya taɓa min zuciya ba. Kamar wannan abu. Ina cikin damuwa sosai. Ban sani ba ko zan kai anjima. Shi yasa nake wannan bidiyo. Dan ji nake tankar zan mutu. Wallahi da gaske nake gaya muku. Akwai abin da yake damuna. Dan Allah, dan Annabi duk wanda ne wa laifi. Dan Allah, dan Annabi ya yafe mu. Ina cikin damuwa sosai. Ni kaɗai na san abin da ke damuna. Dan Allah duk wani masoyina da makina da Allah ya tayani da Allah ya yi min abin da yake damu. Ba na nufin kowa da shari. Duk wanda nake tare da shi wallahi a cikin raina. Na tare da shi ne zuciya ɗaya. Da Allah duk wanda ya cuce ni, na yafe mai. Amma wallahi ba zan taɓa yafe wannan abin da aka mun. Dan Allah, dan Annabi ku taya ni da addu'a. Dan Allah.